umma gidan ku ne karkai je ka da gidan na ji gani lemo suke la ilaha illa ina kika samu kudi kika sai lemo ina ruwan ki inda muka samu kudi muka sai lemu wato kin lalace kin fara iskanci kin lalace gaba ɗaya kin watse ko ga lalata na yarki wanda ko kare bai sallama a gidan nan ba alaikum salam dan da zuwa baba me gida har waje ana ta ji gidana sai ka ce gidan dambe gashi nan yarinya lemo ta je ta samo da biskit tana sha da yan wanta yanzu yarinya budurwa wanda take cikin gidansu za a dafa su ci ya aka yi mai gida har ta samo lemu yan nan lemo da biskit ha kwalba biyu to baba sai ka tambaye ta daga safe zuwa yammacin nan baba ta ba mu abinci ko ta ba kane na wanda bai da lafiyar nan ai na ba da kuɗin cefane ko tsikai to na ba da kuɗin cefane shikenan kai kuma ga ka yanzu tambayar ta zaka yi yanda ta samo kuɗi mu tarbiyantar da ita ko so kake yi ka tambaye ni maganan tuwo saboda ga ta nan ita ta haife ka ba kai ka haife ta ba mai gida kana so da duniya ta dube ni da wani ido so kake a ce ina goya su da zalunci yan nan ta lalace a ce dan ba ni na haife ta ba to ni ba zai yi ba ba zai yi billahi to ani wallahi bakin ciki ne da kashe ni lalacewan wannan yar shine abun bakin ciki a kaina kai ina kuka samu wannan abu ina kuka samu ne baba da ma jiya ne da Musa ya zo da ma na ga mishi abin da ke faruwa a gidan nan me yake faruwa ne musu horon yunwa ana horon yunwa la ilaha illallah yanzu kira ki ce ko na mana asiri kike yi kin dauki asirin mu kin ba makaunacin ta bane ba za ta gaya mai ba Musa ya zama dan gida nan Musa dan gidan me ya zama da wata mace kawai ba ko martanci kake Musa kan ai kaman ya zama dan gida a guri dan da sai na ba gwalo ni kace akwa san ci uban ya ce gwalo ga uban namu ne ya zai ringa mun gwalo ya ce to ba ya ringa mun gwalo shiga ba a san gani ina fike ko kare ba ko ka tashi ce maza ki je wajen Musa ma ki ce yazo ina neman duka ma kari zancan ba shi kenan ba ganin ki sai kar ba ki tsaya wajen kada nan gidan lado ne suke biki na ga wucewar su dazu kar ki tsaya tashi ka shiga ka wannan shiga ciki wannan din yanzu maganin yunwa ne suke ta haƙasa haka ashe ko daurin ciki ne da shi la ila ashe wannan ne sai maganin yunwa ito ne sai a gobara ne gida